mai fuska biyu, ka kiyayi mai fuska biyu, duk wanda yake da fuska biyu to ka kiyaye shi. Zulwa jahaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya kare mu daga aboki wanda yake makiri, shine zulwa jahaini mai fuska biyu. Duk abin da kace yi idan shi yana kanka, yana kallon ka. In ra'a hasanatan, idan ya ga kyakkyawan aiki a tattare da kai da fana ha sai boye. Amma wa in ra'a sayyi'atan, idan ya ga aikin banza sai ya haɗa ta. Mai fuska biyu shine zai zo gaban ka ya ma dariya, amma idan ya juya baya ya zagi ka. Mai fuska biyu shine zai rungume ka a gaban idanka, amma idan ya rungume ka sai ya ciro wuka ya buga ma a bayan ka. Mai fuska biyu shine zai yabe ka kai mutumin kwarai ne a gaban idanka, amma idan ya je bayan idanka kai mutumin banza ne. Mai fuska biyu shine zai ce kana da halaye masu kyau, amma idan ya je bayan idanka baka da halaye masu kyau. Mai fuska biyu shine wanda yake kawo ma mutum, yake cutar da mutum ta inda bai tsammata ba. Kasan kuma abin da ya fi cutar da mutum shine cin amana. Wato lokacin da aka buga ma mutum wuka a bayan shi, ba wannan buga mai wukan bane ya fi damun shi. Idan ya juyo ya ga wanda ya buga mai wukan nan, wanda ya yarda da shi, wanda ya ba mu amana, wanda yake so, abokin shi sai ga cewa yau shi ne ya buga mai wuka a baya, yau shi ne ci amanar shi. Babu abin da ya kai wannan ciwo. An fahimta ko? Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kare mu daga mai fuska biyu. Duk wanda yake da fuska biyu Allah madaukakin sarki ya kare mu daga gare shi. Allah madaukakin sarki ya sa kuma mu gama da duniya lafiya.